Salamu alaikum masu kallo da sauraron mu. Har kullum kuna tare da naku jaruminku Musa Abdullahi mai sana'a. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi masoyana na faɗin duk duniyan nan. Da wanda suke bibiyan mu da kuma wanda ba sa samun daman bibiyan mu, ina yau kowa da kowa fatan alkhairi. To a daidai wannan lokaci kira nake yi musamman ga abokanan sana'ar mu 'yan downloading. Kuma ina da tambihi a bisa mu'amalar da muke yi ta kasuwanci da su. A hakikanin gaskiya ba na son abin da zai kasance ko da yaushe tsakanin mu da ku muna samun rashin jituwa a wajen kasuwanci. To wannan kiran da nake na musamman ga wanda suka yadda za su yi kasuwanci da ni. Kada mutum ya taba mun fim ɗina ba shi da fastata. Domin wannan fasta idan na zo bin kadin haƙƙina ita ce wadda kake da hujjar da zaka kare kanka. Musamman ne kuma wannan bayanin da nake shine hujjata ta na riga na gaya maka kar ka taba mun fim ɗina a cikin kwamfutar ka kana turawa kana siyarwa. Ba masu ɗauka su kalla nake magana ba, a'a masu ɗauka su yo downloading ɗinsa su sa a kwamfutar su. Mutane suna zuwa suna siyar musu, suna ba su kuɗi, suna sawa a lalitar su. Ina wannan magana ga su ne. In mutum ya san cewa ba zai sai fastata ba, kar ya taba mun fim ɗina. Ba a dole a kasuwanci. Amma in har ka san zaka taba mun fim ɗina ka siyar ka sa kuɗin alalitar ka, ban samu komai da kai ba, kuma ka rage min masu kallo na YouTube, wanda in bai sami inda zai je ya kalla ba zai je ya kalli fim ɗina a YouTube channel ɗina mai sana'a Kano TV. In baka ɗauka ba zai je can ya kalla. To kaga ka rage min wani imkos na 'yan kallo na YouTube, kai kuma ka ɗauka kana siyarwa. To kar ka taba min, baka da fasta. In ka san kuma za ka taɓa ka siyar, ban hana ka ba mai kasuwanci a tare, amma in san ina kasuwanci da kai ba wahalar banza nake yi ba. Ina samun wani abu da kai, kai ma kana samun wani abu da ni. In ka tabbatar da za ka ɗauki fim ɗina, to ya zama kana da fasta ta. In na zo kuma ban turo wani izo ya yi kame da sunana ba. Ina gaya wa waɗanda suka yadda za su yi kasuwanci da ni, in san ka san ni, kana da lambata, ina da lambarka. In wani ya zo ya yi maka maganar fim ko ya zo kame, sai ka kira ni, amma ka tabbatar kana da fastata. Musamman wannan fim ɗina mai dogon zango, kuɗin ruwa, wanda za mu saka muku shi yau ɗin nan ranar Laraba 30 ga wata. Ɗan downloading mai turawa isiyar, kar ka taɓa mun baka da fastata. Kar ka taɓa mun kuma baka sai fastata kuma kana tura kana siyarwa ba. Wannan magana da nake gaya maka ita ce hujjata da inda za mu je a duniya. Na gaya ma, amma in kasancewa za ka sai fastata, to shikenan ka tura ka je, in na tafi wani season ɗin kama ta gaba. Ina yin wannan bayanin ba wai ina yi ne wai ko dan me ko in ɓata wani ba, a'a ina yi ne saboda business ɗina na kankin kaina, gumina him da nake yin, gumina him in je in zuba kuɗina in tara al'umma, ga rana ga gumi, ina nema don na benefitin ɗin rayuwata. Kai kuma kana can gefe kana ɗaukan mun, kana tura, kana zuba kuɗi a lalitarka. Don Allah mu gudu tare mu tsira tare. Ba dole a business. In baka taɓa ba ruwana da kai. Kuma iya kayana nake magana na kamfani na mai sana'a Investment Nigeria Limited Gwammaja 'yan kosai. Kar ka taɓa mun fim ɗina ɗan dalodin baka sai fasta ba. Na gode masoyana, a huta lafiya.
baka da mutunci kuma baka san halacci ba. Ne maka halacci amma kana so kai min haramci. Shi yasa kaga gaba ɗaya idan zan yi mu'amala da al'umman mu sai na duba ne. Ina balas ina na jiya. Yanzu Bala ba ga mahaifina ne ya rasu yau da safe ba. Abinda zaka duba gani babur din nan naka zirga ne tai da shi ba na asibiti ba ni ina. Yau da sassafe aka yi min rasuwan nan amma yanzu ana zaman makokin nan ka zo cikin mutane ka tozarta ni saboda Allah ya ma wani abu na rayuwa. Tozarta ba haka wallahi tozarci ne. Tozarta ka ne? Tozarci ne. La kaga rashin mutunci da rashin imani. Mutum da haƙƙinsa ba zai magana ba. Ina ruwana da zaman makokinku? Bala ubana fa. Ina ruwana ubanka ubana ne? A'a amma duk duniya ina da wanda ya wuce mahaifina. To ni kuma duk duniya ba ni da wanda ya wuce wannan a daidaita sahun. Haba mala. Ba ka da ban Allah abin da ya same shi. Baba shi ya rasu. Qur'ani Bala in banga a dai sahunka na karba a gunna yana miƙe in banga jimaman da nake ciki na zabga ma mari. Ni? Qur'ani Bala. Ni za ka zabga ma? Wallahi na zabga ma mari. Yanzu ba Bala dan Allah dan Annabi yanzu ka tausaya masa da me zai ji da kuɗin balas ko da kuɗin ko da yanda baba sai tafi lafiya. Yanzu ma haka duk wanda zai tashi daga zaman makokin nan daukar shi ake a dan sahun a kai shi gida. Abin da magani ma An tashe mun shi kenan an lalata mun sai nayi wani juyen kenan. Amma tashe mun dalla ku daina daurewa ƙarya gindi da Allah. Ba ku ko al'umman mu me yasa kuke haka? Ku goya min baya ni ba mai goyon baya kenan ni da haƙina. Yaro, Na'am. ina so in ma magana ne. To, ya masa da. Arziki, kafin ka yi, miliyan su yi, amma sun shuɗe babu su a duniya. Kai ma wata ran labari za ka zama. A wannan tsohon na san shi. Kana yin shaidar zir a kotun yan awaki. Dalla ba ruwanku. Bala uba fa. Yanzu duk duniya ina da wanda ya kai ubana ne. Ina ruwana da babanku. Saboda ka ban fatis. Ba ni mukulli na. Ban mukulli na. Ka je ka ji makoki. Kuma na kwace shi ba wani abu da za a yi ka cuci kanka dama mun yi agreement da shi ko kwana ɗaya in ba a duba mun shi gari su zama shaida ba ni mukulli na ungo ka je ka ajiye mun babur din nan mu je zan fika zan nuna ma inda zaka ajiye kuma ko ku zage ni ko ku yabe ni ko ku ce ina da mutunci ko ku ce bani da mutunci bana ya neman yabon kowa To je ka. yawa Mutunci dan kullu la'antacce ne kuma ɗan ƙaruna, je ka ɗan ƙaruna. Je ka haɗa ɗan ƙaruna. Dan Allah Sumayya ki masa ki je ki karbo min karki dade kin ga na riga da na gama magana da ita ta gama min dinki. Yanzu da umma wallahi yanzu nan kake da To ki sauri kafin abban ki. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam abba. San da dawa ka da ita. Wannan. Abba ku bani da Sumayya ni wannan. Kai dake tashi. San da zuwa. A gida. Abban Sumayya gaje. Alhamdulillah. Yau. Kuma wani abu muka samu. Kin san an dan samu albashi. Masha To Allah. kuma aka ce lokacin albashi yayi ko yayin ya dan tsutsa dan taba ko yaya ko? Wallahi. kuma bara in je karbo. Ta sai Ina za ki je? Yanzu zan dawo. Kai fa ki wasa cikin ranar ki da gida yanzu. Kin ji ko? ba za ta dade ba yanzu nan sako kawai za ta karbo min ta zo nan na makota. Ga wannan. Kaza ce. Hadda ni a ciki. Hadda ni za a dafa. Wannan ba. Wannan umma ne. Umma zan kaiwa. Allah. So a yi hakuri ba komai. Mun gode. Madalla. Fito lafiya. Ehe. Wa hajiya ga wannan din kaza ce da kuma lemu na ce bara in ka miki su mana ga musu amma rabin kazan na basu ke kuma nan guda ɗaya ce da kuma lemu da ke amfani shi. Da gaskiya ka taka sai ka hawo da ledojin sai ka ce mama gashi na kaso mana abubuwa ki ɗauki naki ruwa na ne in ɗauki duk wacce na ga dama a cikin leda biyu sai kuma ka sauka da naku amma da yake ka shirya kilbibi da munafunci irin naku na 'ya'yan zamani sai ka bawa matarka a ƙasa ka bata nata shine ka hau mana ka zo kake gaya ma wai naku ne karami wannan babba wani kake wa daɗin baki ka manta ni na fi ka ba kai ka fi ni ba wai ba ta ne ba na fito na taho ne ina shigowa sai na ganta ta na ganta fito za ta aiki yarinya sai na ce yarinya ta shiga min da jaka sai na ɗauki leda iya ƙaramar ledar rabi ce sai na ce ga wannan ni da ke ni da yarinya za mu yi amfani da shi
na ce amma wannan zan kai wa umma ne shi ne fa na shigo umma sai ka bata jakar ai ba allura ta tsira maka da yasa zaka dauka ka bata kazan ba balle ka ce zafi ne ishe ka wallahi umma na ce babba wallahi umma ce babba umma Allah ki ji na miki rantsuwa to abin da ban gani ba to ai in faɗin da a ce gaskiya ka shirya kuma za kai umma faran jin dauko wancan baba ne ba mai ya bace kai ka san tun kan ka zo duniya nake cin kaza kaza kala kala ki hakuri ba wacce ban ci ba zafi abubuwa tun ba a san zaka zo duniya ba haka yanzu to dan ban ci wannan ba kuma sai me a ni ban ce ba ni ban ce ba ka sana bakin duniya ba san me ta barbara kazan nan ba ka je charku ita ce kai da ta magance kai dai ka tafi da wannan ka je charku hada na ce ba na so fara ci ma sannan zan ci ba na so ka bar shi kawai ka dauki wannan din ka tafi da shi ka je charku hada ku ci ni na ya ba na so ki hakuri ka da aka zo ka samu abaka ko ka kama wancan ba na so yanzu Balarabe tsakani da Allah yaron nan dan gidan Malam Garba saboda ina a daidaita sahu da a daidaita sahunka ina bai kawo maka facis ba ka je ka tijara dan mutane a ciki ina da mutuwa zai ji ko da tijara ka kuma sannan da mutane a gurin nan yanzu baka jin tsoron bakin mutane kana kallo yanda mutane kowa yanzu ya tubure abu son barka ba za su yi dan kowa ba sai nasu in ba kaddara ce ta kawo kansu ba su santa ba sai ta zo kansu sun dinga Allah tsine Allah wadda kenan kuma a duniya a rayuwa in dai na samu albarkaci ta ishe ni amma al'umman mu ni ina ta tasi ne bakin su ni in me zai mun mutanen kirki fa duk sun tafi yanzu ne aka me ya rage yanzu dan mutumin yau yayi ma baki mutane sun saba da giba sun safa da fasikanci dan sun maka baki mai bakin sa zai ma ba abin da bakin sa zai mun haƙina ne fa haƙina fa aka ce yanzu inda na na je na ci fa aka zo aka kawo miki koke na to yanzu Balarabe abin da nake duba maka cewa abin duniya kususun ne fana'u fararre ne kararre idan aka gama zaman makokin nan a cikin kwanciyar hankali sai ka zo ka karbi sai ka tambayi kuɗin ka ba zan hana ka tambaya ba mutane kwanciyar hankali yana musu ne yanzu baya musu inda kwanciyar hankali yana wa mutane da ba mu kawo yanzu ba mutane sai ka nuna musu cewa kana da zafi sanyi baya wa al'umman mu to amma sai ka tausaya masa cewa ne yayi rashi ne ka yi hakuri ban ce ka karba ba fa ban ce ka karba hakkin ka ba na san ka Balarabe wurin kuɗi na san ka amma dai sai ka cira mai kafa dai aka gama zaman makokin nan sai ka je ka karba abin ka menene amma yanzu ba za a ga cewa shine fa bai kawo maka balance ba cewa za a yi ai baka ma damu da mutuwar da uban nashi ya mutu baka saurara masa ba kuma ina karkashin ka tunda abin ka yana hannunsa ai karkashin ka yake ko a dinga dai yin hakuri ba matsala zan duba zan gani amma ki rinka toshe kunnanki da surutun mutane ni dai ba na son ki fushi wani abu wani ya zo ya gaya miki wani abu ki fushi da ni tashin hankali na ni a ce iyayena sun yi fushi da ni yawwa Balarabe tsakanina da kai sai san barka Allah muka albarka saboda idan dai iyayenka suka yi fushi da kai Allah ta'ala ma fushi ike da kai gaskiya ne yawwa kuma mala'ikun rahama ba sa tare da mutumin da iyayensa suke fushi da shi na samu albarka ku ba ruwana mutane su tsire min mana to dama ni ne to dan an tsine min ba komai to me ni to dama shi an tsine min to dama can wai ni in an kallan a haka gani me ni to da gaskiya ne adam ba a bakin komai ike ba gaskiya ne Balarabe wajen kuɗi ba ka da dama Allah ya sauke ni ma ina samu da in je in masa gaisuwan nan in je in kore in sha da karari ha Balarabe da kuɗi to Amira ba zan yarda ki mai mun da gida kamar gidan mai ba wallahi ba zan yarda da wannan tsarin ba nan ni da kika ganni ba zai yawan kyale ki kawai kowa da kare da doki kowa ya zo zance gurin ki a tarin mun a kofar gida a jingina a kofar gida ana ta jiran wannan ya gama wancan ya zo ba zai yiwu ba kuma bari in sanar da ki karatu na ajiye yanzu shine abin da zaki shine aikin ki a gidan nan baki da wani aiki sai karatu dan haka dole ne a tsaya yanzu a yi karatu domin shine ra'ayina ba zance ba yanzu malam yarinya ta zama budurwa ne ya mu ringa sa ta a gaba ne muna kallon ta ai ba zai yi ba mu sa ta a gaba mu ringa kallon ta
Dole ta fita. In dai tunda kaga ta fita tana kula samarin, ai sun haɗu ne sun fahimci juna. Haba malam, ya za a yi ka ringa yarinya nan fa ba karama bace ba Amira. Ai shiru ne mutum da ke ne mana faɗa mu ni da ita. Yanzu ke ni ba da tsari? Ni ban da tsarin da zan tsara a cikin gidana da 'ya'yana. Ke ce za ki tsara mu? Ni ban isa in tsara maka ba amma. Tsari na yadda iki. Idan saurayi ya ganta sai ya neme ni shari'a nake bi. In yayi min ma sai na yadda da shi yayi min ma zan bashi dama ya zo. In ban yadda da shi ba abin da zai sa in bashi a kofar gida. To ai tunda har ka ga an zo kofar gidan naka ai sun haɗu sun fahimci juna. In ba su fahimci juna ba ta yaya za ta kwatanto musu gidansu? Ba za ta kwatanto gidansu ba, haba malam dan Allah. To yanzu tsari na za a buko naki. Wanne za mu yi daga ciki? Allah ba ku haƙuri. A'a, ai ba abun ban haƙuri sai ki ce tsarin ki zan bi. Tunda ke ce mai gidan ko? Wannan magana kina magana. Kai ne shugaban gidan, amma kuma ni ce mataimakiyar. To shikenan mataimaki sai an bashi dama yake yin abin da ke bari in baki dama. Ha? Dan Allah baba ka haƙuri insha Allah haka ba ta ƙara faruwa. Yawwa Amira, haka nake son magana. Allah ya miki albarka. Amin ba. Allah ya miki albarka. Amin. Insha Allah. Tashi ki je ciki tukuna na yi magana. Kin ga idan ina magana da yarinyar nan kina shiga to fa wata kofa kike budawa ta idan mijinta ina magana ta dinga magana. Kina koya mata abin arziki ne ko na tsiya. To kai hakuri. Ina hakura amma dole ne in nuna miki kuskure. Me yasa ban miki faɗan a gaban ta ba? Ai dan kar ta fahimci wani abu ne amma raina ya ɓaci. Yaya in ne mata faɗa? Yaya ina faɗar abin da ya kamata nan fa majalisa ta ce. Majalisa ta ce nan kuma ni ne shugaban majalisar ya kamata a ce sai shugaban majalisa ya gama maganganu sannan mataimakin sa yi. Ai kin fahimce ni. To ba komai na hakura amma kanki kuma. In Allah ya da Allah ya wuce zuciya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A dakata! Kowa ya dakata. Kowane mai rai mamaci ne. Amma ba a sallatar gawa ko a je a raka gawa ana bin ta bashi. To abinda nake so da ku in za ku yi masa adalci kafin a tafi a je a binne shi. A bani haƙƙina. Ha Bala. Tun kana asibiti kake bibiyan mu bawon Allah nan ba shi da lafiya yanzu kuma gashi Allah ta kasance a kansa ya rasu nan ma kuma ka zo ka ce sai an baka bashin ka ha ba dan Allah me za ka yi da duniya me kuɗi an gaya ma ina da dan uwan da ya wuce kuɗi ne an gaya ma ina da dangin da suka wuce kuɗi ba ni da dangi kamar kuɗi ba ni da ƴan uwa kamar kuɗi ba ni da wanda nake so kamar kuɗi ba wani abin da zaka gaya min illa kawai ka bani kuɗi na naira 100 kowa ya kuɗin bala'i ya ci masifa ka biya mana ni dai na gode wa Allah ta'ala tunda dai babu mu bata shan taba kai ne kake sha ki rantse da girman Qur'ani biki taba shan taba ba kai ka isa rantse maka kai waye kai akwai jarumin da fitacce ne yayi suna ya daukaka kuma ya samu abun duniya babarsa tana shan taba in ji matsi mana in ban kama sunansa na faɗa ba rayuwa ta lalace yanzu taimako bala dan Allah ya azurta ka ba za ka mun ba sai ka ci kuɗin ruwa Mai Sana'a Investment Nigeria Limited suke gabatar muku da shahararren shiri mai dogon zango. Kuɗin ruwa. Ai tsiya ta kai tsiya. A ce kai amarya ka sai mata kan kifi. Wani ya shiga kwata, wani ya je ya kashi isan sana, wani ya je na da wallahi ba kofar gidana ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya dakice. Ya dakice. Ya la jama'a. Kin fahimce ni in zaki bidiyo ya zama ba hijabi ki je ki samu riga a hajikan mai kyau doguwar riga ki sa irin mai shararan nan ki sa ta tsura zalla a jikin ki ta rawa kina jujjuyawa kina abin da kika ga dama kina rangadi zaki samu daukaka zaki samu tarandin duniya za ta soki amma fa ki tabbatar kina dauka kina yi mala'ikun rahama suna tsine miki aka zubar da shi a banza muka yi asara biga ta zubar da ciki ga asarar jinin da ake siyarwa neman safa ake yanzu wani yana nan a asibiti akan jinin sai i mutu da ka ga inda na dauko jarka ko galan an diban mun yanzu yana ina shi jinin da aka yi bleeding shi kake so zaka kara wa wani mara lafiya duk jini ba jini bane kudin ruwa
10,000 ma in ka bayar ta wadatar za ta ishe ni kasko wani duk dai haɗin kayan aure ya ishe ni. Wannan 10,000 da zan baki zan rubuta miki 50,000 zaki dawo da ita. Wannan da kike ganin sa shi kansa sadakin naki da aka aure ki a guri na ita bashi. Mutum in dai bashi ya ci in dai aure yayi ko mutuwa yayi ai an ban masa an yafe masa. Ke ma kin shiga gurin littattafan da ake tayo mana ana ta kawo mana addini kashi kashi. Tallafin da gwamnati ba a baka ba? Ka tambaya Alinu. Ni ma bai bani ba. Ai wanda suka yi campaign ake ba. Kai ni a gidana ba gagarau. To karin ma ya hakura. In bai hakura ba yadda abin da zai yi. To rike ki ne ko da ba ki ne? Me ne miki? Dama an ce kun haɗu ko uku shedan iya zuwa gurin. To ni da ke ne babu shedan a gurin sai mu biyu. Ba na san ina kula mace ana kulawa. Dama ni sai dan kai kadai aka yi ta. Saboda ina da masifar kishi mai ɗaci. Duk abin da ta yi don kanta. Yanzu ki ga baba Hafizu da ya zo jiya kan maganan gadon ya zo ya dan mata nasiya. Yanzu har yau din nan an ce ya rasu. Kuma matsalar ku kenan za ku yi aure ba za ku san wanda ya kamata ku aura ba. Allah ya bi miki hakkinki. To zakiyar munafuka ce. La ilaha illallah ka daina cewa zakiya ta munafuka. Zakiyar ka munafuka ce ta munafurce ni. Kuɗin ruwa. Ya na ganki haka lafiya? Kuɗin school fees aka ce sai na biya shine aka koro ni daga makaranta. Yanzu duk haƙurin da mahaifinku ya je ba su haƙura ba? Sun ma yi fi ƙoƙari 'yan ajinmu duka kowa ya biya ni kaɗai ce ban biya ba a haka ma a takura nake. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wadda ta janyo miki wannan masifar da fata'in da ake ciki yanzu irin uwarki mai kashin tsiya mai kashin bala'i tun da aka auro wannan taki ta sa kafa ta shigo gidan nan shikenan tsiya ya sauka a gidan kaɗan gida ya watsi gida lalacewa ake yi arziki ya tafi a ce ɗaya ƙwaya ɗaya a ce kuma a makaranta ya gagara ai kaga ƙarshen ka ta yi da bala'i ya sauka ƙarshen tsiya ke a gidan nan haka muke zaune wa kan arziki ko ta ina ya wadata a cikin rufin asirin mu muke tun da ɗan nan ya taso a cikin kwanciyar hankali da rufin asirin muke da arzikin mu amma tun da yarinyar nan ta sako kafa cikin gidan nan shikenan tsiya ta faru komai ya lalace komai ya watse ta ƙwaya ɗaya ga kenan wai kuɗin makaranta ya gagara to shikenan ta faru ta ƙare wa an wani dan ne sata makarantar nan ina ga shikenan ma ba za a sake zuwan ta ba ta kuɗin ta gwamnati za a mai da ke yanzu ɗayan kowa yake zuwa makarantar gwamnati ke ma haka za ki dan baki fi su ba baki fi su ba can za a mai da ki ma sa a ranki kuma zai zo ya same ni Haruna a gidan nan in ji kike sha ne Ni ban ce komai ba. makaranta ce dai ta kuɗi ba za a koma na ce ta gwamnati za a koma Na lillahi kuma wa akwai wanda inna ya isa ilaihi raji'un. Ki shiga ciki bari in ɗibo ruwa in zo. Haba Yahuza, wannan wace rayuwa ce wannan Yahuza ka ɗaukar wa kanka? Daga rasuwar mahaifinku ko sati ɗaya ba a yi ba, duk ka lalace, jibi shigarka. Yanzu dan Allah dan Annabi a matsayinka na ɗan musulmi, fitsari ya kama ka a bainar jama'a dan Allah dan Annabi yanzu ta ina zaka rufe tsaraicinka. A haka zaka yi fitsarin? Ai wani sai ya ɗauka baka rabu da mahaifinka lafiya ba. Irin wannan kace-kace da kai a rayuwa, ba wanka, ba wanki, ba sallah, ba salati. Duk ka lalace? To kai Bala, hakkana da bakin da za ka yi mun magana. Gashi yanzu ina na kusa cinye a daya sahuna ka kwace ka saka ni cikin halin wazzaburati. Ina yaro maraya ne ni ba ni da yadda zan. Sannan kai yanzu haka tare ni a hanya ka zo ka gaya mun magana. Ai kai ba dan halal bane Bala. Yanzu ana cikin wannan rayuwar kaka na kan yi kaka za a yi. Na indomi ma wala ike mutane na kusa cinye a daya sahun ina zuci. Duk wani hidindimuna da zan yi na gama dora raina akan a daya sahun nan. Ka zo ka kwace sannan har kai ka zo ka tare ni ka gaya mun magana. Bala ai kai ba dan halak bane wallahi. Wallahi na gaya kai ba dan halak bane. An gaya ma Bala me kai sa kai mun Bala.
ka san ko wannan wallahi na gaya ma Bala ka saka nuwar zaburati gashi yanzu komai ta kama zan iya yi dan in rayu wallahi Bala komai sai na iya dan in rayu dan ka rayu wallahi komai ta kama yanzu sai na yi Bala dan in rayu Bala dan ka rayu za wallahi sai ka bar Allah ma a wannan kuma ai an dawo mun ubangiji to ai ka ce komai za ka yi to kaga ko duk abin da za ka yi na rashin gaskiya ai ka bar Allah haka kake gayan kuma kake zabura ta kake gayan ni ba dan halal bane wallahi Bala kai ba dan halal bane dan da dan halal ne kai ba za a kwacen dan sau ba abin nan na kusa cinyewa ka bannin karasa in biya ka hakin ka dan ubanka ne ni nace dan ubanka ne ni in ka ce ba dan halal bane ni wallahi sai ka ma nuna mun ubana Bala ka nuna ubana wallahi Bala wallahi kai ba dan halal bane Bala dan halal ne kai me za ka daina nuna da hannu Bala yanzu ni kake duba kake gaya ba dan halal bane an gaya ma Bala ai darajar ka a ido na daman abin da nake gara dan sau kana so in gaya duniya waye kai ka gaya ma duniya kai zan gaya waye ga nan duniya ma ta fara gaya ma waye kai ka fara zaluntar marayu waye ma ba za ka zalunta ba ai kai ka nuna duniya halinka kai ba dan halak bane to mun gama lafiya da kai ne to zan gaya mutanen Aisami waye kai ka gaya musu yanzu ba gashi ka tozarta ni ba ka kwacin dan sau yanzu kalmar nan da na gaya ma komai ta kama in yi dan in rayu ka san wani irin hali zan shiga walau in dau bindiga walau in rika tare mutane da wukake in yi kwace walau in fada harkar daba kai yanzu ba za ka taimaki rayuwa ta ba Bala da daba da bariki da daukar bindiga da kidnapping dan Allah dan Annabi in dai ba kai ba dan halal bane tunda kake a tarihin rayuwar duniya ka taba ganin dan iska ya dade dan iska baya dadewa sai ka gama duk wannan iskancin naka kuma lokaci kana da kankanin lokaci sannan ka zo kai rayuwar da baka inganta rayuwarka ba baka ci gaba da rayuwa a duniya ba ka firgita al'umma ka tayewa da addini hankali karshen ka ba zai kyau ba ai to in kai yanzu haka zaka faɗa tun da ya kwacin dan sau baka rabu da iyayenka lafiya ba ni kenan na gaya ma Bala waye kai to ko ban rabu da su lafiya ba inda ina da kuɗi ai ba komai kuɗi sai su zama mun gata to me kuɗi baka rabu da iyayenka lafiya ba ma rashin mutunci na rantse da Allah in kifar da kai kan gaban ma da hakora in ban sare ka ba shege nake ban yanke ka da wuka ba in burma ma wuka a ciki Bala kai na rantse da Allah Bala zan ma ganganci fa Qur'ani kai mun Bala zan fa bara aka kaka wallahi har gidanka bara Allah ka Bala bara aka kaka ka rantse da girman Allah kai ba alhaziri ban almajiri ne ni Bala amma kuma ni halaccin da ka yi min kai wa matan malamin ku wani abu na ebo mata ruwa dai abotiki Bala ka bari sai ne maganna yanzu dai in ban ya fita maka karfi a tumbun ka ba shege nake in ban ashe tsoro ne ma da kai yanzu sai ne ma rashin Bala ka daina duka na ai koi zaman ka wallahi na ebo ma kwali za ka gane ka kwace dan sahun nan abinda ka sayar wallahi ka amayar da shi sai ka ga me zan ma zalimi sai ka koma kauyen wallahi ka zama dan gari malami a kauye nake ka zama dan gari za ka koma gari wasu ma da ka jigawa suke zuwa a ce musu dan abun nan ne to ai me da jigawa da Kano duk ɗaya ne kai waye san garin kuma na gaya ma da jigawa da nan duk ɗaya ne kai waye san garin za ka gani Bala Allahumma ya hade ka Bala shashashan banza kama bata min lokaci ma zan yi harka ni ban san me yasa ma ni na tsaya ma ina sauraron ka ba wallahi ta layi ha baka isa ka ce zaka sake mai da wannan yarinya makaranta ta kuɗi ba sai da ka mai da ita ta gwamnati kuma wannan umarni nake bayarwa da doka ba wai ina cewa wai shawara nake nema a gurin ka ba mama ban ita magana ke ba amma su kansu makarantar ba su adalci ba sai in tashi da kafa ta fara je har makarantar nan mun nuna musu situation din da nake ciki amma ni ne alfarma akan su ba dan lokaci su yi hakuri zan zo in ba su wannan kuɗin amma still duk da haka ba su ga wannan muhimmancin zuwa da nayi ba su hakuri ba sai su ƙara koyo ta to tsaya ka ji tunda ba su ga mutuncinka da hakurin da ka ba su ba suka koro maka ɗaya kuma ka san wannan rashin mutuncin da yake bibiya ka har makaranta ba sa ganin mutuncin ka ko ina wannan baka kadara fa da ka auro ne bakin jininta da bala'inta da farar kafa shine yake shafa ka tun da ta sa kafa ta shigo gidan nan shike na gida ya lalace ya wargaje dubi yanda gida ya dawo mama dan Allah tan annabi irin wannan magana ran ga ta kasa ko ba komai ita ma haifarta akai kamar yadda nake danki yanzu in ta ji wannan maganar mama ba za ta ji daɗi ba dama ba daɗin ma nake so ta ji ba ba daɗin nake so ta ji ba kuma ta ji din in ta ji sai me za ta yi min ba zuwan ta bane yasa dukkan baka wannan da haka kake kai kanka kai basirar ka da komai toshe yake kamar wanda aka san mace
da haka kaje me baka mallaka ba me baka da shi tun da ta shigo kafa ta sa kafa da shigo gidan nan ya lalace ko duk kai baka kallo sai ita kake kallo haka kake wani kare ta mama mu ringa duba abin da ubangiji Allah ya ce ba ala hayya ala Allah shi kadai ne tutul mulku mun sha wahidan ahadu kuma kar ki manta da cewa na san da cewa duk abin da zan faɗa kike kafe ni kuma duk abin da kika ce min dole mu umarnin sa amma akwai abin da idan ubangiji Allah ya kaddara dole mu yi hakuri mu kaddara ta ubangiji to shikenan naji tunda ka kashe min jiki saboda duk abin da aka ce Allah ya ce annabi ya ce to magana ta kare amma dai bari ka jin gaya maka ni ban yadda ka mai da wannan yarinya makarantar kuɗi ba wannan yarinya ka mai da ita ta gwamnati yanda ƴaƴan kowa yake zuwa da bata fi su ba kai ma nan taka zaka je ban yadda ka sake mai da ita ta kuɗi ba da me zaka ji ki hakuri da wannan matar ta mara hankali dan ba fasa faɗa zan ba ki hakuri yawwa ki hakuri umma to kawai kamar da wanda na ji amma dai kamar da ita ta gwamnati ba matsala umma duk abin da kika ce zan yi Allah da ki hakuri Allah ya fuci zuciyarki ki haƙuri. Amin. Ubangiji kuma Allah ya tsare, Allah ya bada sa'a. Allah ya dawo min da kai daidai. Ya sa ka shigo hayyacinka dan na fuskanci hayyacinka. Sai dai ai ta dage da addu'a. Allah ya tsare. Allah ya tsare. Da kira yarinyar nan ba ta gama min da ɗa ba. Dan duk abin da zaka ce a kanta. To sai in ya ɗauko wannan to kaga akwai magana. Ba zai taɓa yarda da ni. Ni kenan uwar da na yi ido ya riga ya bai ganin komai in ba ita subhanallah. Amarya ba kya laifi ko kin kashe dan masu gida. Amarya ango na ka daina zuga ni. Ni yanzu ba ka sani wallahi ka san me a'a wallahi wa abinda nake sha'awa sama da kifi su kumbiya. Kifi kawai kike sha'awa? Kifi kawai. To in dai dan ta kifi ne ko ki kwantar da hankalinki yanzu ba tare ɓata lokaci ba za a je a samu miki kifi ko a Madina yake. Kai na gode sosai shi yasa fa nake son ka. To ki kwantar da hankalinki ki jira ni. Ya za ka yi min haka? Ka zo min ruwa a jallo, birnin ta maka kuɗi. Yau kwanan mu nawa da yin magana cewa za ka zo ka kawo kuɗi na. Haba bala. Abun nan fa sati biyu akai da kai. Yau gaba ɗaya kwana biyu ban gama cin amarci na ba ka zo ka tayar min da hankali. Ya ba bala. Ta yaya za ka ci tozarci na haba bala? Tozarci? Ka ji tozarci? Amma ba mutumin arziki bane ba. Gaya masa. Ka san mutunci ba yaron arziki bane. Na gode. Ka zo kai dofa da kai gurfa ne. A taimaka ma a kamfani. Aka rufa ma a sai a ba kuɗi. Malam ba mu kuɗin mu. Da aka bani kuɗi sati nawa nace zan bayar. Sati nawa? Sati nawa na rubuta. Ina zuwa. Ai ka je ne ma bayani. Al'umman mu kenan dama. Kullun aure. Kuma a zo a haifi yayaye a zubar a bola. Shine matsalar mu. Baka ji yanzu labarin da yake bamu ba? Sanda ka zo ruwa a jallan baka kuɗin 100 ne kuɗi na. Kai bala, kuɗin ka 50 ne. Ai ta hayu. Ai ka ci kuɗin ruwa ta hayu. Ka je masallaci a baka. Allah saurara. A hannun kanin babanku na girma ko a hannun kanin babanku na taso gaya masa in kuɗi na ne nake juya su nawa za su zama wannan 50,000 din da na baka 100 kenan kai bala ba zan bada 100 ba baka da mutunci ne 50 zan bayar kuma sai sati biyu yayi kar ka ganni a cikin manyan kani ma kwabewa zan yi mu da ku kyale shi dan Allah nagode Allah ya saka ma da alkhairi rayuwa kenan al'umman mu kenan sun saba haka su zo su karɓi kuɗin ka ba su ce sun manta ai yana so ya je gidan amaryar ya ji daɗi ko hankalinsa ya kwanta ko idan ba sai na tayar ma da hankali ba shege nake ta gaya mar idan ba sai na rike kama lissafi ba shege nake mu je ka mutu ka lalace kai dai ka mutu ka lalace haka zaka kare amma ta riga mun ne kai wannan ba mutum ta riga bane ba kace babanka bai taimake ka ba kanin babanka bai taimake ka ba ni ban zo na faɗa ma haka ba ban zo na faɗa ma ba wallahi tallahi duniya ta lalace kai zuba mu abu lai ta mutane irin ku ai tsiya ta kai tsiya a ce kai amarya
ka sai mata kan kifi dan banza a ce amarya ta ci kan kifi rike mun wallahi za ka yadda zamu da kai wallahi tallahi ka zo ka tara mun mutane ka tara kuɗin ka ko sati biyu yayi balan ba ko sati biyun yayi balan biya ba ka zauna lafiya ba ko sati biyun yayi balan biya ba ka tara kuɗin ka da karakara aure da karakara a ce aure bashi ka gyara shi wallahi mun mara yin mutunci wallahi ina gaya mai ne mara yin mutunci kewa ta tun da kika daina zuwa makaranta shikenan kwata-kwata ba a jinki gashi in makaranta sai tambaya ta suke yi ko magana ma a WhatsApp yanzu kin daina ke kin san halin da nake cika a gidan nan gabaki ɗaya a matsa nake a matsa a takura ba a takura sosai saboda kakan mu ta takura mana kawai sai dai a hankali maleji kawai ake yi ke ni ba dan ka in sabo ba sai in ce ba mi dacen kaka ba subhanallahi ta ke dai kawai bari yanzu fa kowa ya baban da ita haka nan nake zana kawai dai na sanyi ke in na faɗa miki abubuwan da suke faruwa a gidan nan sai kin ji tausayi na sai kin koka min in faɗa miki komai da kika sani komai da kike ne ya tsaya cak kawai dai ina rayuwa ta ne a gida ina mali Allah munafukan yarinya ta koyi halin uwarta duk abin da kike faɗa mata da abin da take cewa naji ba zan ansa ba duk abin da kike faɗa mata da abin da ita take cewa duk ina ji wato kin gaji halin manafanci irin na uwarki ko ki rika kwashe sirrin gidanku kina gaya wa kawaye har da gidan nan ba a jin daɗi kunta ta miki ake ke kuma barbadaddiya gantalalliya ki baro gidanku ki zo gidan kawa ki zo kina kwasan sirrinta ki je kina barba ita bata iya wannan gantalin ba saboda ba a koya mata ba me ya kawo ki ba haka bane ba na zo in ji ne dama lafiya ana ta tambayar ta a makaranta to makaranta an cire ta daga makaranta ba an cire ta bane an kai ta wata can ta saki ta samu wasu sababbin kawaye ko kuma ba sai ku shafa mata lafiya ba sai an biyo ta dai an zo an ƙara jin kwakwa me take ciki saboda da tana gaya muku yanzu shiru ta daina kun daina ganin ta balle ku ji sabon labari shine kika taso ke da ike munafuka ce ke ce gantalalle cikin su a makarantar mara kunya kika biyo ta har gida to kan ƙara ganin kafa ki a gidan nan kan ki ƙara zuwa Amira ce Amiro fita in kwada wa bakin ki mali ka same shi kin gani kawata ba ta ya hakuri tashi ta tafi ki hakuri dan Allah kin ji za mu yi magana da ki ya hakuri in ƙara gani wannan ƙara gani yawa bala wait bala ya aka yi na Zakiya lafiya wallahi ina cikin matsala bala Allah ya raba mu da matsala me ya faru wallahi bala 5,000 nake so ka ara min nan da kwana 2 Ale Sani Gwanki zai saka min wasu kuɗi sai in zo in biya ka kuɗinka a'a na Zakiya ba zan hana ka bashi ba amma ina da sharadi wannan sharadi ne bala ni in dai zai zaka ara min na yadda da sharadin ka kafa min shi zan bi to da farko idan na baka aran 5,000 nan da kwana 2 zan kama 5,000 ɗinka to zaka ban 10,000 na 10,000 kuɗin ruwa ba kenan a ni ba na so Allah ya babbaka ni Allah ya hana cin kuɗin ruwa wa'azi za ka yi mun ba wa'azi zan ma ba amma ba kyau cin kuɗin ruwa to ka yadda in baka 5,000 din nan ka ban 10,000 in baka yadda ba tawili za ka yi mun ka je gaba ka je ka nema ko ka tafi banki gaskiya ni ban yadda ba saboda ba zan ci kuɗin ruwa ba in za ka taimaka bala ka taimaka min a matsala nake ba ruwana da matsalar ka in ka yadda za ka ba da 10,000 5,000 mu rubuta in danka ma in baka yadda ba ka je umma ta gaida Asha ba na san surutu gaskiya ba zan yadda ba bala amma ina cikin matsala bala da ka taimaka min ba zan taimaka ma ba ka je can ka je ka nema kuma bakinka ahir wallahi in naji surutu kai ka san ni wallahi ba ni da daɗi gaskiya ba zan ci kuɗin ruwa ba bala kada Allah ya sa ka ci ba zan ci kuɗin ruwa ba kada ka ci kuɗin ruwan kuma wallahi ka je ka yaɗa ni ka je kai mun surutun banza wallahi na lahira sai ya fi ka jin daɗi ni ba zan ci kuɗin ruwa ba kada ka ci saboda ina tsoron Allah to na ce to dan iya saboda Allah fa Salamu alaikum masu kallo da sauraron mu har kullum kuna tare da naku jarumin ku Musa Abdullahi mai sana'a
ina yau kowa da kowa fatan alkhairi masoyana na faɗin duk duniyan nan da wanda suke bibiyan mu da kuma wanda ba sa samun daman bibiyan mu, ina yau kowa da kowa fatan alkhairi. To a daidai wannan lokaci kira nake yi musamman ga abokanan sana'ar mu 'yan downloading, kuma ina da tambihi a bisa mu'amalar da muke yi ta kasuwanci da su. A hakikanin gaskiya ba na son abin da zai kasance ko da yaushe tsakanin mu da ku muna samun rashin jituwa a wajen kasuwanci. To wannan kiran da nake na musamman ga wanda suka yadda za su yi kasuwanci da ni, kada mutum ya taba mun fim ɗina ba shi da fastata, domin wannan fasta idan na zo bin kadin haƙƙina ita ce wadda kake da hujjar da zaka kare kanka. Musamman ne kuma wannan bayanin da nake shine hujjata ta na riga na gaya maka, kar ka taba mun fim ɗina a cikin kwamfutar ka kana turawa kana siyarwa. Ba masu ɗauka su kalla nake magana ba, a'a masu ɗauka su yo downloading ɗinsa su sa a kwamfutar su. Mutane suna zuwa suna siyar musu, suna ba su kuɗi, suna sawa a lalitar su. Ina wannan magana ga su ne. In mutum ya san cewa ba zai sai fastata ba, kar ya taɓa mun fim ɗina. Ba a dole a kasuwanci. Amma in har ka san za ka taɓa mun fim ɗina ka siyar, ka sa kuɗin a lalitar ka, ban samu komai da kai ba. Kuma ka rage min masu kallo na YouTube, wanda in bai sami inda zai je ya kalla ba, zai je ya kalli fim ɗina a YouTube channel ɗina mai sana'a Kano TV. In baka ɗauka ba zai je can ya kalla. To kaga ka rage min wani imkos na 'yan kallo na YouTube, kai kuma ka ɗauka kana siyarwa. To kar ka taɓa min, baka da fasta. In ka san kuma za ka taɓa ka siyar, ban hana ka ba mai kasuwanci a tare, amma in san ina kasuwanci da kai ba wahalar banza nake yi ba. Ina samun wani abu da kai, kai ma kana samun wani abu da ni. In ka tabbatar da za ka ɗauki fim ɗina, to ya zama kana da fastata. In na zo kuma ban turo wani izo ya yi kame da sunana ba. Ina gaya wa waɗanda suka yadda za su yi kasuwanci da ni, in san ka san ni, kana da lambata, ina da lambarka. In wani ya zo ya yi maka maganar fim ko ya zo kame, sai ka kira ni, amma ka tabbatar kana da fastata. Musamman wannan fim ɗina mai dogon zango, kuɗin ruwa, wanda za mu saka muku shi yau ɗin nan ranar Laraba 30 ga wata. Ɗan downloading mai turawa isiyar, kar ka taɓa mun baka da fastata. Kar ka taɓa mun kuma baka sai fastata kuma kana tura kana siyarwa ba. Wannan magana da nake gaya maka ita ce hujjata da inda za mu je a duniya. Na gaya ma, amma in kasancewa za ka sai fastata, to shikenan ka tura ka je, in na tafi wani season ɗin kama ta gaba. Ina yin wannan bayanin ba wai ina yi ne wai ko dan me ko in ɓata wani ba, a'a ina yi ne saboda business ɗina na kankin kaina, gumina him da nake yin, gumina him in je in zuba kuɗina in tara al'umma ga rana ga gumi, ina nema don na benefitin ɗin rayuwata. Kai kuma kana can gefe kana ɗaukan mun, kana tura kana zuba kuɗi a lalitarka. Don Allah mu gudu tare mu tsira tare, ba dole a business. In baka taɓa ba ruwana da kai. Kuma iya kayana nake magana na kamfani na mai sana'a Investment Nigeria Limited Gwammaja 'yan kosai. Kar ka taɓa mun fim ɗina ɗan dalodin baka sai fasta ba. Na gode masoyana, a huta lafiya.